duniya ne kuma na kwaya kai da Allah kai sori ina zama ya ji gama na ji an ce ma akwai wasan manufa yau akwai wasan dama yau wasan yau bari ka san lokacin mu je mu sallan ya kamata mu je duk abin da za a yi sai a yi daga baya abin da zai faru kenan gaskiya amma yau dole in kalli wasan wasa ne mai kyau ina ga ma wasa ne mai kyau na manyan nan wasan nan zai kai wallahi Allah ina ga manyan ne magana ko What? Allah ya